Welcome to IBM Tech TV. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan namu na IBM Tech TV. A yau za mu kawo muku bidiyo na yadda za ka maida wayanka ta koma kamar kwamfuta. To akwai hanyoyi da yawa da ake yin haka, amma kafin nan kana buƙatan wannan application ɗin da kuke gani. Shi wannan application ɗin sunansa computer launcher. Idan baka da shi a wayanka za ka iya zuwa ka yi downloading a Play Store na wayanka. Yanzu misali bara mu installing ɗin shi ku gani. Yanzu ya ce, do you want to install this application? It does not require any special access. Sai ka ce yes, install. Kamar yadda kuke gani ga nan ya gama installing. Sai mu buɗe shi. Yana searching. Yanzu da muka buɗe shi zai mayar da wayan nan kamar kwamfuta. Zai zamana kamar launcher ne na kwamfuta da ka sanya a Android ɗinka. Yanzu da ya gama searching, in ya gama wannan, to yanzu ya nuna mana cewa mun maida wayan mu computer launcher. Yanzu misali in ka taɓa start, confirm enable blue. Do you want to enable blue figure? This may reduce launcher performance. You can enable or disable blue from the launcher setting. No. Sai ka taɓa. Ka gani yanzu duk wasu application naka ya sa masu kamar yadda yake sawa a kwamfuta. Duk wanda ya san kwamfuta Windows 10 launcher haka yake, kamar yadda kuke gani. Ga nan dai ya nuna maka nan za ka yi searching. Ga nan idan kana so ga Facebook, ga WhatsApp. Yanzu hanya na biyu za ka iya taɓa nan ya kai ka allow computer launcher to access photos, video and file on your device. Allow. Type your device name. Yanzu sai ka shiga sunan device ɗin naka. For example sai ka sa Musa. Done. Yanzu kaga ya kawo ka file explorer na cikin kwamfuta. Yanzu misali ga videos. Idan ka je za ka ga duk bidiyoyin da ke ciki. Nan hotuna. Ga music. Ga download. Duk zai kawo ka. Misali yanzu allow computer launcher to access your contact. Za ka iya allow, za ka iya disallow. To ni yanzu koyarwa ne zan ce deny. Idan kana so akwai wani guri da za ka ga comment ga nan. Yanzu duk notification ɗinka zai zo a nan. Yanzu duk abin da kake so ka kunna za ka iya amfani da nan gurin da ka taɓa shi. Misali kuna gani da ka taɓa shi zai kawo ma, ba sai ka jawo haka ba. Yanzu in ina so in kunna earphone ne gashi, in wifi ne bluetooth gashi, misali in kunna bluetooth, in kunna wifi, misali in kunna flashlight, in kunna data, misali hotspot, misali sound. Yanzu za ka iya ƙara haske ta nan, ba sai ka ringa jawo shi haka ba. Kawai ta nan za ka iya amfani da shi duka buga kunna duk abin da kake so. Gashi nan ya samo maka desktop application. Yanzu za ka iya canza wallpaper nashi. Ga nan computer launcher
try again in few minutes. Okay, yanzu ba zai ba, ya ce I try in a few minutes. Kamar yadda kuke gani ga nan duk ya nuna mana. Idan ka taɓa nan no listen app, duk wani application da ka buɗe shi zai nuna ma shi a nan. Misali bari ku gani, idan na je misali in buɗe calculator in fita, misali in buɗe camera in fita, misali in buɗe dictionary in fita. To da na danna nan kun gani application din nan dai da na buɗe su ga su nan a nan. Da ka danna nan za ka gan su, ba sai ka yi ta wahalar danna nan ba. Duk wannan launcher din da kuke gani tana yin haka din. Idan kana so ka rufe wannan launcher, hanya mafi sauƙi ga nan inda aka danna switch, power of launcher, close launcher, restart launcher, sai ka sa power off. This figure require control center app. Do you want to install it? No. Sai ka danna close launcher. Do you want to close launcher? Yes. In kana so ka maida wayanka yadda take normal. Idan kuma kana so ka ƙara buɗewa ne, so za ka je ka ƙara taɓa application ɗin ne, da yi searching zai mayar ma da ita. Idan kuma kana so ka kashe kamar yadda muka yi ɗazun, sai ka je ka sa close launcher. Yanzu ga nan ya mayar ma da wayanka yadda take da. Mun gode, kada ku manta da subscribing da like. Subscribe us for more videos.